cin durin ta kana jin daɗi shi ya yi maka yana ya wallahi na gode wallahi to yanzu ba ko mai takwatara ya yi dambe ba wanda ya ba shi ko sisi amma da takwatara da ya yi kwata ba za a fara ba shi kuɗi ba hagon mai takwasara ne ga rashin abokin dambe ne amma bai da jirga ba hagon mai takwasara zai iya dambe biyu uku rana ɗaya bai dame shi ba wallahi ne wai jama ya dabba ne yake bai ba ajo kama amma ka buya garkocin da saboda baka san dambe dan buro ba barawo ga ai ya kamata kana da dambe dan dambe a san ka da dambe dan kallo bai san mutum saboda dambe shi yake san shi dogon ba hagon sisko dogon idan ka wai ina shagwaba ne namiji kamar ni kai da ka tama da sa'adu ni dai namiji kamar ni in dai ba dambe yake yi ba abin da zai sa so ka san da ba cin ka zan yi ba to baka dambe mai amfanin ka amma in kana dambe ko yaro ne kai ina son ka kai kato mai ƙarfi sai wankan banza baka dambe za a yi ajo kato mai ƙarfi zai koma sai da tuwo a kofar gidan nan ya zama ɗan daudu shi ma wallahi to baya dambe ga aure da gidansko shi ma ka bai da shi tallan tumatir na gai to kaga ko